Zaman majalisar zartarwar gwamnatin jihar Kano da ya gudana a ɗakin taro na Africa House a Asabar ɗin nan ya kasance na 15 a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Al'umma dai na lissafa zaman cikin waɗanda gwamnatin ta amince a gudanar da manyan ayyuka da kai tsaye za su shafi talakawa tun bayan zuwan gwamnatin. Zaman na jiya wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf tare da kwamishinoninsa ya samu damar amincewa da raba takin zamani ga manoma a ƙananan hukumomin Kano 44 a wani yunkuri na haɓaka fannin na noma da tattalin arziki, inda wannan aiki zai laƙume biliyan 5 da miliyan 73. Majalisar ta amince da sokewa tare da sake bayar da kwangilar gina makarantar koyon aikin ungozoma da ke karamar hukumar Gezawa kan kuɗi naira miliyan 770. A da harkar ilimin gwamnatin ta Kano ta amince da gyara makarantar koyar da harkokin lafiya ta Kano wadda za ta laƙume kuɗi aƙalla miliyan 35. Sannan za a gyara makarantar koyar aikin jinya da ungozoma da ke a ƙaramar hukumar Ɗanbatta akan kuɗi naira miliyan 23. Har wa yau a fannin na ilimi gwamnatin ta amince da gyara makarantar koyon aikin lauya da ke Bagauda akan kuɗi naira miliyan 73. Sannan kuma an amince da kashe miliyan 447 domin biyan allowance a jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil da ta Yusuf Mai Tamasili. Sannan majalisar ta amince da fitar da kuɗi akalla miliyan 99 domin sake gina katangar gidan sarki na Nasarawa. Sannan kuma amince da kashe wasu ƙarin kuɗin da suka kai miliyan 126 domin gyara hanyoyin ruwa da ke cikin gidan gwamnatin jihar Kano. Za a faɗaɗa bututun ruwa zuwa kwanar 'yan shana da unguwar Rimi akan kuɗi naira miliyan 116. Sannan kuma za a kashe kuɗi kimanin miliyan 129 domin gyaran bututun ruwa mai tsawon kilomita 18 a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Har ila yau a ɓangaren na ruwan sha ɗin dai gwamnatin ta Kano ta amince da fitar da kuɗi kimanin naira miliyan 193 domin samar da famfon tuƙa-tuƙa aƙalla guda 138 a sassa daban-daban na jihar Kano. Idan muka sake komawa akan batun lafiya, gwamnatin ta Kano ta amince da kashe kuɗi naira miliyan 165 wajen samar da magunguna domin haihuwa kyauta. Sannan kuma ta sake amincewa da fitar da kuɗi akalla miliyan 57 domin sake gyaran makarantar koyon aikin jinya da ke a garin Madobi. A dai bangaren na lafiya gwamnatin ta amince da kashe naira miliyan 61 domin karasa asibitin Kadawa da ke a karamar hukumar Gwale. An amince da gyara cibiyar nan da ke kula da masu cutar sikila a asibitin Murtala wanda za ta lashe kuɗi kimanin miliyan 81. Haka zalika kuma za a kashe kuɗi naira miliyan 64 domin gyara asibitin Zana don tsugunar da sabuwar hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta jihar Kano. A dai bangaren na lafiya da an amince da yin gyara a asibitin killace marasa lafiya da ke yar gaya akan kuɗi da ya kai naira miliyan 17. Idan muka sake komawa batun sufuri kuwa gwamnatin ta Kano ta amince da samar da motoci da babura ga hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wanda kuma za a kirkiri kwamitin karta kwana mai yaƙi da garkuwa da mutane akan kuɗi naira miliyan 163. Sannan kuma za a samar da motoci ga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano wanda zai laƙume kimanin kuɗi naira miliyan 241. Gwamnatin ta Kano a ƙarshen zaman nata na jiya ta amince da gyaran ginin gidan Murtala da ke nan tsakiyar birnin Kano domin sake tsugunar da wata sabuwar ma'aikata akan kuɗi naira miliyan 196. Jimilla dai gwamnatin ta Kano ta amince da kashe biliyan 8 da miliyan 629 da 749 da kwabo 4,964